jikina ya sanyi nake ji. Sanyi? Billahi allazi sanyi nake ji yau. Baka ci abinci ba ke? Ba haka bane. Ni fa jefa da na kwanta bacci ko. Ina iya miyan bacci ne da ake a wannan. Kankara suka yi. Rage baki. Shi yasa wani tashi gaba ɗaya ko ina nawa ya takure sanyi nake ji. Kai abokina. Kankara daga cikin bakinka. Ya mana. Sai ka ce an jona ma wani firish. To wai ka san wani abu? Me wannan? Ni fa zan samu. Ka san da na sana'a jakuna. To yanzu ba kalar jakin da na kudin gishin shi na gani na san abin da ke damu shi. Jaki. Ka gadan kakana ne. Ka ce ka san kurman jaki. To kakana da dillancin jaki yake yi. Yanzu in kai kurman jaki zaka nuna mu. Ai barka je in gaya ma. Ko makahon jaki na gari daga nesa. Ka ga dai idanun shi dai ba zan gane amma zan gane me yake ya kunsa. To amma ai makahon jaki zaka iya gane shi amma kurma fa. Kurman jaki? To ina shi kurman jaki idan ko kuka zaka ci. Ba iya buɗe baki saboda kurma ne. Okay, kurma ne ko? To ko ga Hausa ko ga mutane ba ganin kurame suke yi. A'a ni in ka sa su abu da zaka ta to haka suke yi. Dariya kenan. Wa taba ganin jaki ya dariya? Kan burawa ka amma dai kai ma dai wallahi tallahi. MG boy recorder. Da fa dan fulani can fa. Dan fulani ko? Yawwa. Bari ya zo dama ina yawan ganin shi area nan. Yawwa. Akwai tambayan da ya kamata mai. Yau zan ka na ga ma ba jakunan da ban san kalan su ba. Ai dan fulani ya ka sanin kalar jaki. Kina zuciya ta ban mance da ke ba masoyiya. To yayi bari ya zo. Ka ci zaka tambaye shi. Yawwa dan fulani. Ni ba akwai magana da nake so in gaya ma. To Allah ya sha mun shani. Ka ma sanin Allah yadda. To Allah ya sha. Ni na san jakin ka amma kai ban san ka ba. Ka san jaki na baka san ni ba. To ai su jakuna ai in wansu suka sani.